musibatin illa fi kitabin min qablu an nabra'aha inna zalika ala Allahi yasir. Babu wata musiba da za ta samu dan adam face tana cikin littafin Allah kafin mai a halicci dan adam, inji Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka dan adam ya san me yake yi, kada ka zama shara a bazbewa a zuba a gola, baka san kanka ba. Ka san kanka shine mutum. Allah ne ya kaddara ma a rayuwa, amma kar ka kaddara wa kanka bid'a ka ce kuma kai ga inda zaka bi ka shiga aljanna. A'a, ai Allah ya kaddara yayi ka dan adam, ko ba haka ba? Da yayi ka dan adam kuma ya halicce ka a musulmi. Yau kafiri babar Obama a musulmi ta haife shi, babar Obasanjo, babar Goodluck, babar Elizabeth, duk musulmai Allah ya halicce su. Fa abawahu ay kullu mauludun yuladu ala alfitra. Kowa ka gani an haife shi, manzon Allah ya ce akan sunna aka haife shi, akan tafarkin musulunci aka haife shi. Fa abawahu ay wahidani, iyayensa ne za su yi mai jagoranci, yarda Allah shike komai. Au yunassirani, ko su mai da shi banasare, au yumajjisani, ko su mai da shi mai bautar wuta. Iyayenka in sun zo ka rayu kan sunna za su kai ka makarantar sunna. Idan sun so ka gaji iyaye da kakanni za su mai da kai makarantar shehu, su raya ka a can, a ce sai ka yi maulidi za ka zama mutum. Wa ya gaya maka wannan maulidi za ka yi ka zama mutum? A wannan wata? Yanzu ba ga lokacin ya taho ba? In san manzan Allah kake yi, ai gwamnatin da take jihar Kano ya kamata ku uzzara mata akan ta kashe wannan wanda izagi manzan Allah din nan. Kana jin motsinsa ne? Ba ya zagi manzan Allah ba? Ko ba haka bane ba? Shine san manzan Allah din a kashe. Kana ikrarin kadimul Islam, an taɓa manzan Allah, an yi shiru, ko ba haka bane ba? Kuma shine za a ce kuma ga ranar haihuwar manzan Allah. A wacce rana aka haife shi? A ranar Litinin. Wannan tabbas manzan Allah ya ce ranar Litinin ne, amma malamai sun samu wahami a wacce rana ce. Wasu sun ce 12, wasu sun ce 15, wasu sun ce 18, wasu sun ce 20 da wani abu ma. Amma garanti manzon Allah ya yi wafati ranar Litinin, ya bar duniya ranar Litinin, aka binne shi ranar Laraba, ko ba haka bane ba? To kenan ka samu garantin mutuwa, kamata ya ta kuma ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal din ya mutu, ranar Litinin. To da Allah in sun taru murna suke da mutuwar manzon Allah ko murna ce da haihuwar manzon Allah? Abin da baka sani an yi ba da abin da kake da yaƙini a kansa, wanne zaka rayu a kansa? Zaka rayu akan zato ne da shakka? Saboda aka babu wata sunna da aka ce kai murnar ranar haihuwar manzon Allah. A'a, kai murna kana cikin mabiya manzon Allah, kayi murna ka kwaikwayi manzon Allah, kayi murna ka kare martabar manzon Allah, kayi murna ka fito da darajar manzon Allah. Shine murnan manzon Allah. Sai ka ji wai suna fakewa wai an yi makon sahabbai, an yi makon. To ina ruwanmu makon sahabban da aka yi mun ce addini ne? Aka san akwai malamai an yi makon sahabbai a Kano ko? Sai ake cewa to ai su ma ba annabi ne ba. To ai ban mu ce addini bane. Makon sahabbai ba addini bane ba. A'a, makon sahabbai an fito da martabar sahabban manzon Allah. Kuma ba addini bane. Mutane nawa ne suka je wajen? Duka mutanen gari ne suka dauka makon sahabbai? Ba wanda iji wa'azin bane ba, ije in saurara. Nawa ne suka ji ranan makon sahabban kuma ba su je ba, kuma suna kaunar sahabban manzon Allah din? Saboda haka ba addini bane ba ƴan uwa. Mu fito mu gaya wa kanmu gaskiya. In san annabi Muhammad kake, ka fito ka gaya wa mutane annabi Muhammad Allah yana son sa.
kuma annabi Muhammad Allah ya turo shi dan a ƙaunace shi, dan a karɓi saƙonsa, a yi masa biyayya, a kare mutuncinsa da ƙaddarawar da Allah ya yi masa. Annabi ya fi kowa daraja da albarka. Annabi shine kadai wanda Allah zai wa magana a filin alkiyama. Kowanne annabi ta kansa yake yi banda annabi Muhammadu. Ai ko kaga babba ne, ko ba haka bane ba? Kowa ta kansa yake, kuma shi a wannan filin shi ba ta kansa yake ba ma manzon Allah din, saboda an lamunce mai ya gama shi ta ku yake yi al'ummar tasa, ta mu yake yi akan Allah ya bamu dama mu shiga aljanna. Ba haka bane ba? To banda ana kadaita Allah, to bi manzon Allah kama uwa da uba, zaka gama lafiya. Girmama malamanka zaka gama lafiya, girmama manyan unguwa zaka gama lafiya, girmama abokanin iyayenka zaka gama lafiya. Sadaka ƴan uwa mu sani mutuncin manzon Allah ya fi komai tsada, darajar manzon Allah ta fi komai albarka. Daraja ce kana son sa kana zagin matansa, daraja ce kana son sa kana zagin sahabbansa, kana cewa ma walinka yafi daraja Abubakar. Wannan wali ne yake daraja sayyidina Abubakar? Kai yanzu bayan manzon Allah aka ce ka fito da wali, tantirin wali wanda ya cancanta a yi mai jinjina, wa za ka kirawo? Wa za a kirawo? Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Bayansa wa za a kirawo? Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mai yadda. Bayan wali Sayyidina Umar sai wannan walin Sayyidina Usman, Allah ya ƙara mai yadda. Daga wali Sayyidina Usman sai wa? Sayyidina Ali, Allah ƙara musu yarda baki ɗaya. Sai asharatul mubashirina bil janna, Sa'ad, Sa'id, Zubair, Abdurrahman, Abu Ubaidah bin al-Jarrah.